bude taron a masallacin Juma'an Izala na ɗaya da ke Gombe, shugaban majalisar malamai na Izala a jihar Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid ya ce kungiyar za ta ci gaba da yaƙi da dukkan nau'o'in munanan ɗabi'u da ayyukan da suka saba wa doka da koyarwar addinin Islama. Shugabannin ma idan Allah za su gyaru, amma sai a yi aiki. Ya bayyana cewa ana gudanar da taron wazi da bitar ne domin wayar da kan al'umma musulmi da sauran jama'a kan koyarwar musulunci, kyawun ɗabi'u da zaman lafiya tsakanin al'umma. Sheikh Hamza Adamu ya jaddada cewa addinin Islama ya haramta ta'addanci, tashin hankali da zanga-zangar da ta saba wa doka. Ya kuma buƙaci al'umma da su rika yi wa shugabanni addu'a tare da ba su shawarwari masu amfani domin samun ingantaccen shugabanci. Haka kuma ya karfafi waɗanda suka cancanta a jihar Gombe da su gaggauta karɓar katin zaɓe na dindindin kafin wadin da aka sanya, tare da yaba gwamnan jihar Inuwa Yahaya kan matakan da ya ɗauka na yaƙi da munanan ɗabi'u. Saboda haka nake kira da ƴan uwa wanda bai karɓi kati ba ko kuma da bai isa jefa ƙuri'a ba, yanzu ya isa, ko nasa ya fata, ko rubutun ya goge, ko kuma ta cinye, ko kuma ya canja wurin zama. Rege hukumar ainihin za su ba shi dama yadda zai yi zaɓe, kuma jama'a idan ba ka yi zaɓen ba za a yi. A nasa bangare barista Abdullahi Abdulkadir ya bayyana taron a matsayin wata muhimmiyar dama ta ilmantar da al'umma game da sahihin koyarwar Islama, inda ya buƙaci jami'an tsaro da su rika halartar irin waɗannan taruka domin ƙarin ilimi da hanyoyin magance matsalolin tsaro. Maluma da suke jagorantar irin wannan taruka a goyi bayan a ba su gudunmawa, a ƙarfafe su domin me suna da zama lafiya. Shi ma babban hakimin Gombe Alhaji Ibrahim Baffa Ahmed, wanda Alhaji Sammani Baffa ya wakilta, ya yaba kungiyar Izala kan rawar da ta taka wurin gyara al'umma tare da karfafa mahalarta da su yi amfani da darussa da suka koya domin inganta rayuwarsu. A cikin jawabinsa, darakta janar na kungiyar agajin gaggawa ta Izala Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wanda mataimakinsa Alhaji Musa Adamu Jiji ya wakilta, ya yaba da shirin, inda ya bayyana fatan alheri. Mai kula da shirya taron Hafiz Babangida Abdullahi ya bayyana cewa za a gudanar da makalu guda 7 da za su tattauna batutuwa masu muhimmanci da suka hada da munanan ɗabi'u a mahangar musulunci, hakokin iyali da kuma hanyoyin noma na zamani. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.